Haka kuskure ne a sallah. Haka shine daidai. Haka kuskure ne a sallah. Haka kuskure ne shima. Haka shine daidai. Haka kuskure ne. Haka kuskure ne. Haka kuskure ne. Haka shine daidai. Haka shine daidai. Haka shine daidai. Kada kuma haka kuskure ne. Ya shiri sanadiyar ka da lada mai tarin yawa. Haka shine daidai a sallah. Ka kyale mutun kana sallah zai wuce ta gaban ka shema kuskure. Idan ka lura kana sallah mutun zai wuce ta gaban ka ka daga masa hannu dan ya lura shine daidai. Wani guri. Haka shine daidai. Haka kuskure ne. Haka shine daidai. Haka kuskure ne a sallah. Haka shima kuskure ne a sallah. Haka shine daidai. Da yawa mutane suna fada waɗannan kurakuran na sallah. Kuma sallah ita ce ginshikin addini. In babu sallah babu addini gaba ɗaya. Ya kamata kuma in har za ka yi sallah ka yi ta da kyau. Ba tare da kayan kuskure ba, domin sallah ita ce abu mafi muhimmanci a addinin musulunci. Ko a kabari abin da za a fara tambayar ka da shi shine sallah. Kuma kowace tambaya farkon tambaya tambayar sallah ce za a ma. Da yawa mutane suna faɗa kurakuran nan a bisa rashin sani. Amma idan da za ka taimaka kai sharing bidiyon nan ya zama viral, in mutum miliyan ɗaya suka kalla, kana da lada ya kai kimanin miliyan kai ma. Don Allah karka wa ɗan uwanka musulmi baƙin ciki, ka taya ni ya ɗau innan bidiyon mutane su kalla, ko kuma ka yi tweeting in za ka iya. Mutum ɗaya idan ya kalli wannan bidiyon, ko yana da kurakurai ya gyara kurakurinsa na sallah sanadiyar wannan bidiyon da kai sharing, duk lokacin da zai yi sallah. Akwai rabon kamasho da za ka samu sanadiyar taimaka masa da kai. Shekara nawa za a yi wani ya dinga sallah. Idan shekara 1000 ya yi, ladan nan baya tsaya. Duk lokacin da ya yi sallah ya gyara sallarsa sanadiyar wannan bidan akwai ka sallah don ka ciki. In shekara 10 ne, haka in shekara 20 zai yi. Haka idan shekara 50 zai yi, ladan ba tsaya zai ba. Wannan idan kai shiyarin mutum ya kalla, kuskure ya gyara, kamar ka buɗe banki ne na lada, ma'ana zai iya zame maka ma kamar sadaqatul jariya. Idan mutum 10 ya kalle shi, mutum 20 ya kalle shi, kowanne a ce shekara 50-50 ko 30-30 zai a duniya ka kilka ka ga ladanka nawa ne. Kada ka manta kullum fa ana yin sallah ne sau 5 bayan nafila. Duk mutumin da ya yaɗa wannan ko ya yi tweeting, Allah biya masa buƙatunsa na alkhairi. Allah ya kare shi da bala'i da masi'a da hau da masifa da bala'i. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.